Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ba da maganin karatu irin na yara kankana. Domin wasu za ku ga wasu yaran ana ta ɗora musu karatu amma kuma abin ya ci ya cinye. Wato har kai babba sai ka saurari wannan abin da zan bada, insha Allah zai yi maka amfani. Saboda haka ku yi mana sharing na wannan bidiyon domin taimakawa al'umman musulmi da ma wanda ba musulmi ba baki da. Idan kwakwalwar mutum ya kasance a toshe ne, ko da yaushe ana faɗa mar magana baya ji, ga yadda za a yi masa da izinin Allah. Da farko za a samu zuma farar saƙa mai kyau. Idan aka samu wannan zuman na farko kenan, za a samu ruwan zamzam a gen mai kyau. Idan babba ne fa kenan, sa'an nan za a tofa masa ba shi ba ko iyayensa ko wanda suka fito ciki ɗaya ko irin dai haka. So za a tofa mishi fatiya kafa 7 a cikin wannan ruwan zamzam da ruwan zuman nan kafin ya karya yake sha. Idan kuma yaro ne kankani wanda an yaye shi yana ƙoƙarin zuwa makaranta, iya zuman ma ya wadata, sai a yi mishi kamar yadda na faɗa. Za a tofa fatiya kafa 7 kullum a dinga bashi yana karyawa da shi. Idan kuma yaro jinjiri ne, jinjiri jajir kenan, ko da yau aka haife shi, idan ana so ya tashi da basira da kaifin basira, kuma sai a samu wannan dibinan nan mai laushin nan wanda babu datti a ciki, a wanke shi da ruwan zafi da kyau. Aka wanke shi da ruwan zafi a gyan a ƙara sa shi a cikin ruwan zamzam. Da aka sa shi a ruwan zamzam din nan, ko da ruwa na faro haka mai kyau sai a dan mutsike shi ma sai a karanta masa fatiya kafa 7. Duka sirrin yana ga fatiya kafa 7. Da babba da yaro da kuma shi jinjiri jajir, duka idan aka yi addu'ar fatiya sai a zo a karanta salatin annabi daidai gwargwadon yadda mutum zai iya. So wannan lakani na bada shi ne sadaka saboda Allah, domin kwakwalwar mutane ya buɗi sosai. Musulmai za su iya wannan, wanda ba musulmi ba kaga baka yarda da fatiya ba zai yi maka aiki ba. Allah ubangiji ya sa mu dace. Jama'a, wannan channel ɗina ne, YouTube channel ɗina Mai Dawa kenan. Ku biyo mu, ku dinga yi mana sub, ku dinga sharing domin al'umma su ƙara ƙaruwa. Sa'annan kuma insha Allah za mu ci gaba da baku magunguna, muna koya muku yadda za ku haɗa da kanku da izinin Allah. So Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.